sannan kuma idan ka iske dush an gina ta kalli can to sai ka dan karkace kaɗan wannan ya ishtihadin da za ka iya kenan wannan ba matsala ba iyawa ai ko sallah in baka san alƙibla ba kai duk inda ka ga dama da inda ka danga ya yi ƙarfi kai can in ka zo daji ka rasa ina ne alƙibla kuma kana so ka biya bukata sai kai naka kokari kai iya ijtihadin ka sai ga to ina ga dai mafi girma ƙarfin zatona nan ne alƙibla to barin kauce mata shikenan ko da ka kare sai ka ga cewa a ashe ka daidai alƙibla ko ka bata baya ne to wannan babu mi ba lai na'am wanka bai da matsala shi da ce kaka ce komi da komi kawai ba wali ko ba kawai hikimar da ke cikin wannan dan darajanta Ka'aba dan girmama alƙibla jazakallahu khair mun gane ko hadisi na gaba hadisin Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma yake cewa لقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة ابن عمر الحمد لله رضي الله عنه يكي سوى ناهو وترانا ناهو لكن حفصة مقاجيش ما ترى من الله صلى الله عليه وسلم إذن motsin gana yara yana karami yana wasan shi ya hau ɗakin hafsa fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaqdi hajatahu yana biyan bukatar shi mustaqbil al-sham yana fuskantar sham mustadbir al-ka'bati ya ba ka'aba baya kun ga wannan hadisin ne suke ganin cewa ya ci karo da hadisin wa Abu Ayyub to sai dai an ba da amsa ko wannan aiki ne tana iya yiwa khas ne shi ɗaya ne halatta gare dan bawalin manzala da sauran fadalar shi ba ɗaya take da tamu ba yana iya yiwa a matsayin shan ɗan adam ya manci kuma ala kulli hal aiki ne aiki kuma kamar yadda muka ga abubuwa sun bijiro mishi yana rage ƙarfi amma magana da kai aiki ita shine wajibi duk da yake wasu malamai suka ce ko da masu cewa ma in cikin ɗaki ne ko dushi ba matsala to ai in dai da wannan hadisin zaka aiki ya kamata kamar da malikiya suke cewa in cikin dushi ne ba matsala to ya kamata su yi aiki da shi kas su ƙara yanzu nan shi ya ga manzon Allah ya baka aba baya to kai kuma kaka ce a in cikin ɗaki ne ka bata baya ko gaba ka ƙara to in ma ɗauka za ke don hadisin sai ka ce to ke in cikin dushi ne kenan kana ka bata baya kenan haka sabanin bata gaba kenan ka saba ma halinka lokacin da kake sallah da kai dan bambanci kadan kenan wannan hadisi shi takaice ma'anar shi ko kuma abin da ke bada ma'ana halaccin ba alƙibla baya idan cikin ɗaki ne kawai in ma ka ɗauka a nan amma in ya ci karo da magana ta yi aiki ƙari kuma shi na nuna cewa kenan baitul maqdis ba irin hukuncin ka'aba gare shi duk da ke da alƙibla ne ba amma mi ba a bashin da hukuncin kenan da a ce kana wani bangare can daban wanda idan ka kalle baitul maqdis baka ka'aba baya ba kuma baka kalle baitul maqdis kin ba babu laihi idan ka kalle shi bai cikin wanda aka hana ka fuskantar shi حديثنا قبل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء أنس يتشي من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي يدخل الخلاء نسمي خلاء ينا شجا دش إن زي شجا دش فأحمل سين لو كرمشي أنا ني وغلام النحوي ده وني يارو كتن كتينا وني يارو ند صار السبدا كو إن كسان شكرو ديني سين لو كرمشي مي إداوة من ماء إداوة دان سلكا ko kuma sahani abin da daidai aiki abin da muke aiki da shi yanzu kenan amma asalin idawa kawai ina min jild wani kwano ko wurin sa ruwa na fata min ma'in na ruwa wa anaza
da kuma anaza mi anaza dan guntun mashi ko sanda mai kan ƙarhi sai su ɗaukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guntun mashi ko mashi dan ƙarami ko sanda mai kan ƙarhi mai kan tsini gare shi kan to in mun kai ɗaukan mishi wannan ya je dushi ya shiga mi shi kai da su fa yastanji bil ma'i sai shi tsarki da ruwa kenan ya halatta a yi tsarki da ruwa kawai ne ce ma ai ruwa abu ne mai daraja tunda mun ce banda abu mai daraja ko to ka a yi tsarki da ruwa a'a fa yastanji bil ma'i annabi na tsarki da ruwa wannan hadisin yana karantar da mi abu na farko dai ya halatta mutum wajen tsarki shi sa ruwa kadai amma abin da ya falala in za ka yi tsarki in akwai dutsi ko kuma wannan mindil lotus na takarda toilet paper sai ka yi amfani da shi sannan sai ka wanki kaga ya yi tsafta ko in kuma abu na biyu ka sa ruwa kadai shi ma tana wankewa tsaf abu na uku ya halatta ka sa takarda kadai ba tare da ruwa ba ya halatta ko da akwai ruwa kin ba kamar taimama ba a ce sai in ba ruwa ko da akwai ruwa ka takaito takarda kadai ko kare kadai ya halatta ba matsala an gane ko to kenan ya halatta tsarki da ruwa don saboda suna wanke da kyau kuma ana son idan za ka je dushi ka tai da ruwanka kaga ana ɗaukan mishi ruwa ta da su ko kaga ba sai ka je ka yi tsari ba kai ta kira cewa a kama ruwa in dai ba cikin uzuri kake ba zawo ya kora ka sai ka ruga ba da kaga bai da lokacin ɗaukar ruwa sai ka gama ka ce to wani da Allah kama ruwa ko wani kawo ruwa sai miƙo maka ta sama ko ta gefe sai ka yi tsarkinka amma in za ka je kimtsawa ka za ka je tsarkinka ka tanadi abin tsarkinka in ka san ba ruwa ka ɗauki takarda ko wani abin da ka san zai tsarkake ka shi sa sannan kuma wannan daga cikin hikimar ɗaukar wannan ɗan guntun mashi me hikimar idan cikin sahara kake hili ba wani icce ba wani dutse in za ka tsarki to maza Allah ya jira nan guntun mashin sai ya caka shi ƙasa in caka shi ƙasa sai ɗauki rigar shi ya rataya sai shi mai inuwa ya kare shi daga mutane kaga amfanin ta kenan shine kenan ana son mutum ga ya je ana kallon shi ya je biya bukata mutum ya suturta daga mutane ya ɓoye haka ake so kuma ya halatta a aiki yaro ko a sashi aiki ba matsala bace haka ce ni ba bawanka bane kaga Anas ba bawa bane da shi da wannan yaron kuma falalar hidima ga mutane masu kima wani malami yana nan ko bai nan ko ya zo kamar hidima ka ɗaukan mai ruwa ka kai mai ruwan wanka duka wannan ɗaba bai ƙananan wannan ba matsala ba ne bal ma gashi abu ne mai kyau hidima gawa da mutane masu daraja masu falala kenan sai mu kula don tsarki mutum ya kiyaye tsarki zan ki tanadar abin tsarkin shi حديث نقب عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول ولا يتمسح من الخلاء بيمينه ولا يتنفس في الإناء وأن حديث أبو قتادة رضي الله عنه يكي تشوى من الله صلى الله عليه وسلم ياتي لا يمسكن أحدكم ذكره كردينكو يكام جبنشي كو يكام الأورشي بيمينه دهن دامشي وهو يبول يا ينفصاري يعني امتن ده فصاري غشي كام ذكرين شي دهن داما ولا يتمسح من الخلاء بيمينه كري شاهي bayan garin da hannun damashi ko gashi wanke da hannun damashi sannan abu na uku wala ya tanaffas fil ina yana shan ruwa kar ya sheda cikin abin shan ruwan gane ko Abu Qatada sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ɗaya daga cikin balma mafi iya hawan doki ya fi sahabbai iya hawan doki da ƙwarewa da yaƙi da doki da gudu da doki khairu fursanina Abu Qatada khairu fursanina wanda fi iya harkar doki Abu Qatada wa khairu rajalatina Salama wanda fi kowa iya gudu ƙasa ko yaƙi ƙasa shine Salama ko gudu gare shi doki shi ka tsere ma
Salamatu ibn al-Akwa kuma ya iya halbi in halba bai kuskurewa ya halba sai ya samu an taɓa samun 'yan ta'adda sun zo Madina sun ka kama makiyayin annabi mai kiwon shanu raƙumman zakka ya suka kama sun kashe shi sun ka kora raƙumma sun ka kama mishi mace sun ka tare ita Salama ibn Akwa shi ɗaya bisu da gudu yana halbi yana gudu yana halbawa yana baka shi kirari yake cewa kama mutanen banza yau ni ne yau wunin ku ne yau al-yawma yawmur rudda'i ana ibn al-Akwa'i wal yawma yawmur rudda'i ya halba ya samu ni in sun juyo sai ya juya ya gudu ba su cin mishi ya koma ya bi su suna yadda kayan da ke saman doki don sau doki samu ya gudu da sun juyo ya tsere ba su cin mai in sun juya ya bi sai na halbi sai da an ka samu an ka maido su annan Salama ibn Akwa gudu gare sosai to a tada shi kuma wajen hawa doki ƙwararre ne yake cewa annabi ya faɗi wannan maganar ko abu nawa uku in kana bawali kar ka kama al'aurarka da hannun dama in za ka katse ko wanke ko shafi ka kasa hannun dama nan ba wurin shi bane in kana shan ruwa ka ɗauki kofi kana sha kakka ta ƙudu kana shaidawa cikin kwano in za ka shaidawa ɗauki gefe ka shaida sai ka ci gaba in kai so shaida ka jaye ka shaida sai ka ci gaba dan sunna ce inda ka shan ruwa ka sha sa uku bai ma sa uku ka raba uku kakka hana kanka shaida ka gazar da huhunka kuma kakka shaida ciki shi ma kazamta ce an hana wannan kaga wannan yana nuna yanda shari'a take cike da mi da karantarwa ta tsafta an hana kama al'aura da hannun dama al'aura kazamta ke da najasa ke to daga ciki wankewa da hannun dama da shi kake ci abinci yanzu da ba musulmi su ba baronsu ya je wurin bahaya ya wanke da hannun hagu abinci ma ya zo ya ci da hannun hagu har wani ganin suke wani wayewa ne shan ruwa kuma kudu ana kaga yanzu ilimin zamani ya nuna in mutum ya shaƙi iska oxygen in zai maido mishi ke maidowa gas carbonic to kaga an mazala ce kakka yi wannan ciki ka ɗauki karatu ne a likitanci karara ga tsabta ga waye duka cikin sunna shi sa riko da sunna duk zai maido mana da kimomi da alkhairai da yau kenan an hana tun ya shahi al'aurar shi da hannun dama shi yayin da yake bawali sannan kuma in za ka katsewa ko wankewa kakka da hannun dama sannan kakka shaida cikin abin sha kakka shaida saboda musamman abin da ba kai kaɗai ke amfani da shi ba kakka yi wannan kin duk abin da yanda na kalamta ne mutum ya kaurace musu ya goshe mishi yana nuna daraja ta hannun dama ko da shi kake cin abinci hannu ne mai kima shi sa ake fara da shi wajen da hara da sauransu kuma ana son mutum ya kula da tsabtar shi kuma shi a nuna wannan shari'a kin akwai daraja gare ta حديث دقبان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير أما أحدهما فكان لا يستتر من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة فقالوا يا رسول الله لما فعلت هذا قال لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا وأن حديث كمان ذا مجي إن شاء الله نترجم الشيء ما زال الله يبيو قبري قدا بيوني شان تاردا صحابانش سيجا قبري قدا بيو وأن قبري قدا بيو الله سبحانه وتعالى يسنر دا شيء الله يسنر دا منزع الله daga cikin ilimin Allah na gaibi Allah shi ya sani dama Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min wannan Allah na sanar da manzo Allah ba shi kan ce annabi ya san gaibi ba Allah sanar da shi ne dama abin da boye shi a gaibi to Allah shi ya sani yana sanar da to lokacin da Allah ya sanar da annabi na cikin abin da ake yi cikin wannan kabarin to lokacin shi game da annabi ba gaibi bane amma lokacin ga sahabban da ke tare da shi lokacin gaibi ne amma da ya gaya musu sun ka sani shi ma ya zama gare su wami ba gaibi shi ne wannan yanzu ni na abin da cikin aljihuna dukkan kunan gare ku gaibi ne ko kun san shi amma ina san kayana in ni gaya muku ya zan mi to shi ne amma abin da ɓoye shi a gaibi amma gaibi na mutlaq na ƙarshe ha
wannan mafatihul ghaibi khamsun guda biyar wannan Allah ɗaya rike sanin su ba wanda san sai Allah ko inna Allah indahu ilmu sa'ati wa nazilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير to kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gaya masahabban shi yanzu sun sani shine ibn Abbas ke cewa ibn Abbas sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan babban annabi ne baban shi Abbas dan uwan baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne turjuman al-Qur'an ibn Abbas kenan ibn Abbas babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana karami Allah ya bashi dimbin ilimi musamman sanin tafsiri da annabi mishi addu'a Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu at-ta'wil ce Allah ka ya samu ilimi na addini kuma ka koya mishi tafsiri wataƙila har manzo Allah da su ma bai wuce balaga ba ko kuma kusan balaga amma yana karami lokacin fa da Umar malamai mayya suna tare da Umar mayyan tabi'ai da sauran sahabbai sai Umar ya kawo ibn Abbas ya ce zamna nan ga har suna cewa wanga dan warin diyan mu da kawo cikin mu Umar shi nuna musu ai ilimi Allah ya bashi ilimi daraja daukaka ne ibn Abbas shi na dan ilimi sosai shi sai ya ce habrul umma ko bahar me bahar teku kamar ilimi kun san yawa gare teku ne shi ko mun ji shi ma cikin waɗanda suke cikin masu riwaya da yawa shine wal bahru kal khudri والبحر شيني البحر ابن عباس كنا كنفي وانا سكرويته عبد الله سكرويته حديثي ديوا عبد الله بن عباس ده حديث ده كرويته ده قريش دو داي ده دري شدة ده ستين دو دا ده دري شدة ده ستين ابن عباس يا رسول الشكرة تا ستين عفوا شكرة تا ستين ده تقص bayan hijira saboda yana yaro manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu yake cewa manzon Allah ya bi wajen kabari guda biyu marra bi qabraini ya biyo wajen wasu kabari guda biyu faqala sai ce musu habban nan na tare da shi innahuma la yu'adzabani su dinnan fa ana musu azaba cikin kabarin nan وما يعذبان في كبير أما با wani babban abu ne yasa ake musu azaba ba kenan abin da ake musu azaba ba wani babba bane a idon mutane ko kuma kiyaye wannan abun ba abu ne babba ba kana ba shi ma'ana biyu kenan ba babba bane a idon mutane ko kuma kiyaye shi ba wani abu ne mai wuya ba sai mu zalla bayyana amma ahaduhuma ɗayansu la yastatiru min albauli bai tsare bai kiyaye bai tsabtace fitsari ɗayansu in yi fitsari ko kuma bai tsare kanshi bai kiyaye kanshi daga bawali mutum ya yi fitsari bai ida ba ya tashi saura su kare cikin wandon shi ko kuma ya yi fitsari da tsaye ko da zamane wuri mai tsantsi yana fitsarin suna mai domin shiga jikin shi bata mishi wando kuma ta tashi bai wankewa ko kuma ya yi hitsarin kwance ya ƙi wankewa ya ta yi haka nan cikin garin shi da kayan shi ya yi sallah irin wannan to yana sabbaba azaba cikin kabari kuma shi yasa daga nan aka fahimci cewa hitsari najasa ne hitsarin mutum najasa ne mun gane ko kenan mutum wanda bai tsare kanshi daga hitsari ana mai azaba cikin kabari wa amma al-akharu dayan fa kana yamshi bin namima shi yana yin annamimanci me annamimanci shine dokar magana wani akai ma wani dan a hada su fada da rikici annamimanci kenan bata tsakanin al'umma annamim ka dauki magana wani ka ce ai wanga ya ce ma kaza da kaza da kaza da kaza annamamu ko alƙattat to wannan dukansu babban zunubi ne babba ƙwarai yana sabbaba azaba a cikin kabari to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin fa akhadha jaridatan sai dauke kaba mun san kaba
ko kaba ko kunnan iccen goruba ko kunnan iccen dabino wannan ya ɗauki ɗaya ratbatan ɗanya fa shaqqaha nisfaini sai tsaga ta biyu ya tsaga ta biyu fa gharaza fi kulli qabrin wahidatan kowane kabari sai kafa ya soka ɗaya fa qalu sai suka tambaye manzo Allah lima ya rasulullah lima fa'alta hadha mi hikima cikin hakan da kai fa qala sai manzo Allah ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa wata yalla a sauƙaƙa musu azaba matuƙar wa'annan kabar bata bushe ba yanzu anan kun ga shi na tabbatar mana cewa da akwai azabar kabari tun daga shi ana ma wasu amma kuma hadisai da yawa ne a cikin wannan bal ma har Qur'ani ya tabbatar daga cikin aqida ahlus sunna wal jamaa mun yarda lalle a cikin kabari da akwai azaba a cikin kabari mutanen fir'aun Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu kenan wagga annaru kin ba yawma taqumu as-sa'atu bane annaru yu'raduna kuma yawma taqumu as-sa'a lahira babu ghuduwan wa ashiya akwai sai da yamma amma lahira wannan ba tu'raduna ba kara su za'i ba adkhilu ala fir'auna sa su za'i cike duka kenan wagga azab kabari ce sannan hadisi da yawa kullum ma ne matsalan Allah da gami azab kabari Allahumma inni a'udhu bika min azab al-qabri gashin cikin sallah to kenan azab kabari gaskiya ce daga cikin sababin azab kabari shine muka gani yanzu hitsari bal hadisi ya zo cewa inna amata azab al-qabri min al-bawl yawancin azab kabari da ake ma wanda ake cikin kabari saboda hitsari ne kawai ka zo ka hitsari ga hanya baka wanke baka ta to wannan ka samu azab kabari ya da siga wandonka babu ruwanka azabar kabari to sai mutum shi kiyaye akwai matsala sannan kuma akwai haramcin annabimanci a cikin hadisi haramcin annabimanci ka dauki magana wanda ga wani in wani ya zage wani gabanka ina ruwanka da ka tafi ga mishi kai shedan ne kenan ko saboda haka in wani ya zo ya kawo maka annabimanci wani ya ce ma kaza da kaza abu na farko kasancewa wanga shaidan ne na farko kenan shaidan ne shi mun gane ko na biyu kakka gaskata shi kasan makareci ne kawai ka ɗauka ƙarya ce kenan in ka san ƙarya ce ke ka gano annabimanci ne to ka hane shi ka mai nasiha sai kakka saki ka yi tsoron Allah wannan bai dace ba haram ne ka ce ka mai nasiha sa'an nan kuma ka amace shi don yadda ka san ya kawo maka magana wani hawa kai ma gobe sai ya ɗauki taka ya ce ba wani ka ce mai kaza da kaza kenan ka kyamace ka ɗauki wani masoyinka ne kai masha Allah bari in gani ka mai kyauta a'a makiyinka ne ba wani masoyinka bane dan duk wanda ya maka balma yanzu da wanda zage ka baka jiya ba da wanda ɗauko zage yanzu ya kawo maka wa zage ka shine wani ya zo ce ma wani ɗaya daga cikin malamai na ce mashi wani ya zage ka ya ce to kama ya halba maka mashi sai mashin da can bai kawo ba sai kai ka ɗauko shi ka zo ka caka mashi ko lokacin da ya halbo zagi ya kawo gare ka to sai shi ya ɗauko ya rugo caka yana hakikan lamarin waye zage ka wanga ba wancan ba shi sa kenan mutum ya kiyaye annamimi shi na kawo matsala tsakanin mutane yana haddasa gaba da kirkici da ƙiyayya da faɗa sannan kuma kakkace to tun da dai haka ne bari dan bincika dan ka zo ga wuri sai ka zanci kallon wannan gani yaya in ka gana yana maka wani abu ka ce kenan yalla magana nan gaskiya kakkai in ka ce ai zan bincika in gani kakkai kawai makareci ne kyale shi har gujin gaban ka dan sai ka zo ka ce na san neman ne amma bari in bincika bari in zanki ta haya ina bi hankali wannan duka bai dace ba sannan kakkace ka gaya ma wani ka ce an ce wani ya ce ma wannan kawai zubdata to in ana irin wannan sai ga an samu zaman lafiya cikin mutane rikici yayi kada amma ana gaskata annamimi to zai samu dama kasuwar shi ta ci idan ki yada banna tsakanin mutane wani malami wani zo ce mishi wani ya ce ma kaza da kaza da kaza na aibantawa sai ce shedan bai samu na aike ba sai kai kenan kai da aike shedan
wani ya zo ce ma wani malami wani ya ce ma kaza da kaza da kaza sai ce lokacin da ya faɗi wannan magana cikin littafi na an ka rubuta ko littafin shi littafin wa an ka rubuta to littafin shi ya cika shi da abin da yake so ni ina rana in ya cika shi da zagi ya cika shi da banna ni mi annawa ciki kaga sai ya ji kumya wani kuma da wani ya zo ce mishi wani ya zage ka ce aha sai ka zo ka ɗauki salula ka ce ɗan jaratu salamu alaikum wanda yanzu gashi ne ya zo ce ka zage ni ai kaga sai kan sha girma ko gobe na zo ya gaya ma ka kai maganin shi ko da gaske ne saurara ko da gaske ne fa ko da gaske ne ko da gaske ne sai kaga yanzu kenan shi kan shi ya san ya bayyana mutumin banza ne gakkiyar irin wannan mutanen wani magana zan gaya maka amma ka iya bakinka wallahi son ka nake kaga wani ya ce ma kaza da kaza da kaza a kai makina ne ke wani ni ban je gare shi ba gare ka ne ji ka zo kai ka gaya mun ka zage kai mun komisi mutum ya kiyaye to an nemi cikin ga matsalar tana sabbaba azaba ta mi ta kabari tana sabbaba azaba kabari sai mutum shi kiyaye ta Allah sauƙaƙe mu to sa'an nan kuma yanzu manzo Allah ya dauki kaba ya tsaga ya saka kabari kenan shi kenan ta kai man kan kabari ka tsago kaba ka sa kenan ka ga musu azaba kenan wannan ya keɓancewa ya ga mace annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Allah ya gwada mai kuma Allah ya bashi ceto dama ne ya cece su wannan dan lokacin a bar musu azaba gwalgwadon wannan lokacin na bushewar kaba la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa dan saboda inda a ce jikakkaba take musu amfani da manzo Allah bai tsagata dan tsagata zai sa su ta saurin bushewa ga inda jikakkaban ne amfanin manzo Allah zai ce a ɗebo dije ba wai jarid ba kaba ɗaya ba dijin kabobi da sai a dasa amma Allah ne ce an baka ceton su gwalgwadon wannan lokacin na bushewar kaba tsagagga sai ya samu zalla aiki wannan kenan bai halatta ba mutum saboda wannan ya ce to bari in je in ta sa kabobi da kabari dan ga a musu azaba kenan kai yanzu abu na farko dai ka musu mummunan zato cewa ana musu azaba na biyu kuma kai abin da ba a sa ka ba wa shi yasa za ga wasu makabartun na birane kaga ana dasa icce kusan kabari ana waye wannan bai mishi amfani aikin da mutum ya zai mishi amfani dan ka sa iccen giginya iccen waye ga wajen kabari bai jin wannan sanyi wasu ma ruwa suke zuba kabari ta zuba ruwa saboda ji sanyi in ana mishi azaba na ruwan ke yi ba su amma abin da yake ka yi tsaye ka mishi addu'a ka ta mishi addu'a wannan zai ma amfane shi amma dan ka dasa icce wannan bai mishi amfanin komi na'am aiwa daga murya daga ciki ko daga sama da to nan da ake yi to in dai nan irin wannan ne to ba za su yi ba kenan azabar kabari wajibi ce afwan da kwaita kuma ya zama wajibi mutum shi kiyaye hitsari bar ta mai jiki ko da ya san ya hitsarin kwance ya hidda wa'annan kayan ya sake wasu ya wanke jikin shi sannan kuma hannun yumanci haramun ne tsakanin mutane kuma tana sa azabar kabari ko sannan annabi yana tausaya ma al'ummar shi har yana ceton su ko na'am da niyan mi ne inda ne su ji sanyi ne bai kaiwa inda ne ga iska ya ɗauke ƙasa ne kuma wannan kuma daban باب السواك بابا أسواك عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء عند كل صلاة متفق عليه وأن حديث أبو هريرة رضي الله عنه كتشوا يا رسول الله كتشوا لولا أن أشق على أمتي بعد إنسانا تام الأمة تابا لأمرتهم بالسواك da na umarce su da yin asawaki ma'a kulli wudu'in tare da kowace alwala ka ɗauki icce ka goge bakinka inda kulli salatin yayin kowane sallah
yayin goje sallah asawaki yanci astiwak shi na ɗaukar ma'ana iccen abin da za ka yi asawakin da shi ko buroskin ko mai ɗaukar yin asawakin kenan yin asawaki goge baki haƙori da halshe shi na da falala da kuma mahimmanci addinin musulunci daga cikin fa'idodin shi akwai tsabta bai dace a ce musulmi in yi magana a jawari ba bai dace ba don saboda yadda ka san ɗan adam na cutuwa da wannan warin na bakinka to mala'iku ma ba su jin daɗin shi suna cutuwa ka zo sallah bai dace ba kana warin baki kana karanta alƙur'ani ƙur'ani na bi wajen dauɗa da wajen wari na hitowa bai yi ba mala'iku mutum na karatu kamar su haɗe bakin shi to in bakin shi na da wari fa kaga ai ba za su yi ba kenan yana kawo tsafta asawaki kenan kuma yana sa lahiya don wanda ke goge haƙurin shi ba zai samu matsaloli da yawa ba na ciwon baki kuma zai tsaftace su shi ma ai cikin ƙarfa lahiya mutum ne yana raba mutum da warin baki da kuma ya sa shi tsafta ta baki sauransu kuma akwai lada sannan kuma sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam wanga hadisin kuma shine asalin hadisi na umarni da asawaki cewa manzo Allah ce ba dai kuntata mal umma shi ba dai ka musu tsanani ba da ya umarce su kenan kaga bai umarce su ba ko kenan ba wajibi bane amma mi mustahabbi ne mai ƙarfi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kun san shi da siffa ta tausaya mal umma shi tausaya ma rahama ta shi rahama ci ga al'umma shi ko saboda Allah yake cewa bil mu'minina ra'ufun laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi harisun alaykum bil mu'minina mai tausayi bai son abin da muna wahala kenan laula an ashqa lawbatil amartuhum kenan da ba tunda bai umarce mu ba kenan babu wahala ba wajibi bane amma da ya umarce mu kenan yalla da ya zama wajibi shi yasa malamai ke cewa kenan umarni asalin shi wajibi ne in ga an yi umarni to kenan wannan abun ya zama wajibi kenan asalin umarni yana nuna cewa wajabcin wannan aikin kenan asawaki mustahabbi ne kuma shi da falala amma akwai lokutan da ya fi ƙarfi mutum shi kiyaye yin asawaki in za ka kwantawa bayan ka ci abinci ma in ka tashi daga bacci in za ka yin alwala in za ka sallah wannan wuraren lokacin ya kamata mutum ya kula da asawaki idan ke wanke bakin shi da kyau da kyau sannan cikin shari'a babu kuntatawa ciki kaga laula ana shukka ala ummati kuma shanu tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar shi bismillah hadisi na gaba wanda muna tsaya da gare shi hadisin al-Hudhayfa ibn al-Yaman qala yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha qama min al-layli yashusu fahu bis-siwaki قال المؤلف معناه يغسل ويدلك يقال شاسه يشوسه وماسه يموس إذا غسله الحمد لله wannan hadisin na Hudhayfa ibn al-Yaman wani ne Hudhayfa ibn al-Yaman sahibu sirrin nabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ga mai sunayen munafikai shi da ya gansu ya san su wutar Umar ya zo ya ce mishi dan Allah ban cikin wanda annabi ya faɗi kaji Umar a matsayin shi na dan aljanna tun duniya an gaya mai amma tsoron yake zama an haɗe cikin munafikai Huzaifa ce baka ciki amma ban sake hidda kowa dan ga ta zo mini to Huzaifa ibn al-Yaman shine Abu Abdullah kuma sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam shine falala sosai shi ma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama min al-layl idan ya tashi da dare ya shusu fahu bis-siwaki yana goge bakin shi da asawaki shikenan kenan wannan ya nuna cewa muhimmancin aswaki idan mutum ya falka daga bacci ko ya tashi kamun shi qiyamul layli dan saboda wannan zai gana da Allah ya tsarkake bakin shi ya wanke shi kenan bayan magariba ma insha Allah ta'ala da hadisin aswakin ne za mu ci gaba da shi wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam